Jama'a assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Wannan matashi da kuke gani ya kawo korafi a nan hedikwatar 'yan sanda da ke Banfai akan cewa tsawon shekaru 3 wani aljani yana kiransa a waya, yana sawa yana kai masa kaji soyayyu ko dafaffu har kan rago ma, bayan na rago har da na samu ana sa yana soyawa yana kaiwa da kayayyaki da dama wanda an tsoratar da shi a nuna cewa in fa bai kai ba zai iya mutuwa ko a kone masa gida. Bayan kawo wannan korafi, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu Sani PSC ya tada 'yan sandansa na Operation Pop Ada wato kankace kobo a ƙarƙashin jagorancin CSP Abdulkarim Abdullahi, tare da basu umarnin lalle duk inda wannan aljani yake a je a kamo shi, wanda ubangiji Allah ya bamu nasara. Bayan an kawo wannan korafi muka je muka bibiya muka kamo wannan bawan Allah, wanda bayan mun kamo shi muka same shi da waɗannan kayayyaki, ga kuɗi nan 'yan daloli na boge, ga kuɗi nan na ƙasar Najeriya su ma na boge, ga layu, ga turare kala-kala daban-daban, haka zalika ga wani ƙwarya da hoton hatimi a ciki da kuma waɗannan kwalabe da rubutu a ciki, har da guru ma wanda gashi, wanda yanzu dai za ku je daga shi wanda ya kawo wannan korafi. Me sunanka? Shekarunka nawa? 34. To a takaice me yake faruwa? Abin da yake faruwa, aljanna ce kira na a waya, lalle ga abin da zan musu a rayuwa, in na ki abu 2 zuwa 3 zai iya faruwa gare ni. Suka taya min da hankali kwata-kwata a rayuwata, aka fahimci gaskiya a yanayin da nake ciki ina buƙatar taimako, kuma Allah cikin ikonsa aka yi gamdakatara suka ɗau kuɗin bogi suka bani, kuma da suka bani na karin ɗan sanda ta jihar Kano na haɗa musu da wannan lamba aljani da yake kira na, kuma suka bincike Allah ya ba su iko da nasarar kama wannan aljani da suka yi. To kai da me kake ba aljanin? Wanda nake ba shi akalla ba a kasara ba, akwai kaji, in ma sun yi kaɗan kajin ɗayan aljani wai suna kawo ƙorafin sun yi musu kaɗan, da akwai sannan ma na kai ba kai ba aka aljani soyi da ke ni, wani nake gaya wa shi wanda ya haɗa ni da su yake ce min ayin ya haƙuri ba matsala zai shiga tsakaninsu, banda irin wuyan sa haka nono ƙwarya ɗaya haka zan siya. An kai tsawon wanne lokaci kana wannan abu? An kai shekara 3 ina yi a baya, yanzu kuma da suka dawo a wannan rintsin kuma gaskiya na gaba zan iya zama haka ba, wanda an kai mahukunta don su shiga cikin lamarin da ni ba abin da zan iya a ciki, su Allah ya dora. To alhamdulillah, bayan wannan korafi da ya kawo muka bibiya, Allah ya taimake mu muka kamo wannan bawan Allah da kuke gani, wanda bayan mun kamo shi muka samu wanda kayayyakin nan da na faɗa duk a tattare da shi muka samu, wanda gashi za ku je daga bakinsa. Me sunanka? Sunana Umar. Shekarunka nawa? Shekaruna 28. A ina kake da zama? Ina Fadawa. Kai dan asalin ina ne? Dan asalin Gashiwa. Wace jiha kenan? Jihar Yobe. To cire wannan hular mu gani da kyau. To ka ji bayanin da kai yayi, akwai wani ƙarin bayani? ƙarya ke ko zuwa yake a so yake a mai kuɗi, ya ce iya so zai kai Madansir Ambrosius, sannan kuma yayi abubuwa kala-kala domin ya kuɗin nan, dan abubuwan da yayi ba kai wasu ma ba na son faɗi a bakina, dan abin da ya gaya min yace in ya gaya min zan ji ba da in ce gaya min kamar me, yace min Bilal da har neman maza ma yayi a kan ya kuɗin nan. To kai wanda dare bai biya mata Allah ya gaya mana abu. To kai yanzu waɗannan a gurin wa aka samu waɗannan kayayyakin? Ne wannan taron na ne. Wannan ƙwaryar fa? Suna gari ma na sayarwa duba da bane. To wannan kudaden da muka gani fa? Wannan kudin na Ali ne gahi na, kuma iya da wasu ma a gida an mai a wani wajen mara kyau a Nijar a inda ya gaya mu. Kudin sa ne boyewa yake kai gasa Nijar akan iya ganin kamar na iya ba zan mai ba. To Allah ya kiyaye, kamar yadda kuka gani yanzu dai mun dukufa kan bincike na ganin cewa mun bi diddigi mun gane cewa wannan kudade da aka buga su waye suke buga su kuma taya suke shigowa wannan jiha. Allah ya kiyaye.